ciki da murna ga waɗanda suka rubuta waye na farko ko shine abin da na gani akan FIFA din wanda da shike ban san abin da malaman da suka gabace ni suka yi magana ba ni ban ga wato abin murna a ciki ba banga abin murna ba kai musulmi kai murna dan ka rubuta waye gaskiya abin akwai mulahaza wanda ya kamata a lura da wannan abin amma duk da haka bai bace ba tunda aka ce in kaddamar da nasiha ko da na minti biyu ne nasiha da zan kaddamar shine mu ji tsoron Allah subhanahu wataala Allah madaukakin sarki ya rataya duk abin da muke aikatawa ba za su zama karbabbu ba sai idan mun ji tsoron Allah subhanahu wataala kuma kiran mutane ga su ji tsoron Allah shine kiran da Allah ya yi wa magabata annabawansu da mabiyansu ga baki ɗai domin shine abin da nan duniya zaka samu buwaya sa'an nan zaka samu karbuwa da kubuta ranar tashin alkiyama da akwai wanda za su zo da ayyuka tamkar wato dusan Uhudu ko fiye da haka duk za su zo da ayyukan da suka aikata Allah madaukakin sarki yake cewa wayannan ayyuka ba za su samu shiga ba illa man atallaha biqalbin salim sai wanda yazo zuwa ga Allah subhanahu wataala ya tsaya gaban Allah zuciyarsa salim salim din shine hadisin sauban duk wanda mahmumil qalbi saduqil lisan baya ƙarya baya jarraba ƙarya a bakinsa ko da abin zai zama meye ma ba zai jarraba ƙarya ya faɗi ƙarya ba wai tirsa samu shi akai ba shi da kansa ya faɗi ƙarya annabi ya ce ba zai faɗe shi ba sai sahabbai suka yi tambaya saduqal lisani na'rifuhu wa ma mahmumul qalbi shi mai faɗin gaskiya mun san shi amma kuma meye ake nufi da mahmumul qalb da shike shi annabi duk abin da yake faɗi jawami'ul kalim ne duk abin da annabi yake faɗi ba lalle bane sahabbai su gane duka ga baki ɗai don haka ma sai suka wato aka sunnanta idan annabi ya faɗi abu sai su yi tambaya sai suka ce wa ma mahmumul qalbi waye shi mahmumul qalb din sai annabi ya ce huwa taqiyyun naqi shine attaqi wanda mai tsoron Allah attaqi zuciyansa annaqi zuciyansa wankekke babu shirka babu sihiri alladhi la hasada fihi wala alladhi la ghilla fihi wala hasad wanda babu wuce gona da iri sa'annan kuwa babu hasada duk zuciyar da ya samu irin wannan tsarkakuwa to lalle wannan mutumi shine mafi alkhairi a wajen Allah subhanahu wataala to ya ku kannen mu da kuma abokanan mu wanda Allah ya sa yanzu kun gama wannan makaranta wanda za ku je higher institutions ko kuma universities lalle ku ji tsoron Allah subhanahu wataala idan kuna so rayuwanku ta yi dadi ta yi haske ta samu shiriya daga wajen Allah subhanahu wataala to wallahi ku ji tsoron Allah kada ka zama ko ki zama lokacin da kike sabilun naja da shike cike da ustazai ne cike da masu tsoron Allah ka nuna kai tadlisi kai ma mai tsoron Allah ne amma idan kika wuce can ko ka wuce can sai a ganka kai su ne ko ke su ne a ji tsoron Allah shi tsoron Allah
kama yadda annabi ya fara ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kaji tsoron Allah koma a ina kake, wallahi kuma in kana so ka samu kwarjininka, ka samu zaman lafiya nan duniya, ka samu kubuta a ranar tashin alkiyama, ka gwada wa kanka tsoron Allah lokacin da kake kai kadai, lokacin da kake tare da jama'a. Babu wasiya ko nasiha da annabi yake bai wa sahabbai idan suka nemi wasiya sai ya fara da su ji tsoron Allah, domin duk abin da kai musulmi kake aikatawa yana rataye da tsoron Allah subhanahu wataala. Idan aka rasa tsoron Allah wannan abin ya rushe. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sa'annan kuwa wasiyar Allah ce, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, sai yace anittaqullah. Lalle mun yi wasiya zuwa ga magabata wanda aka ba su littattafai suka karanta littafin su bai wadatar ba, inji Allah. Yace sai da mun yi musu wasiya da ku al'umman Muhammad wanda aka ba ku alqur'ani. Allah yake cewa wasiyan da nake muku shine ku ji tsoron Allah. Yana daga cikin tsoron Allah da ya kamata ku ji shine ku yi wa iyayenku biyayya. In kana so kai arziki mai kyau, kai maka samu rayuwa kyakkyawa, ƴaƴanka su yi maka biyayya, almajiranka su kula ka, to wallahi kai ma ka kula da iyayenka, kai wa iyayenka biyayya, ka zama mai musu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Koda da baki wuce ko ina ba, ko baka wuce ko ina ba, ka dibi misali daga naiziri zuwa ga secondary yau, babu daga primary naziri zuwa yanzu kun yi shekara kusan 13 ko 15. A lokacin nan sun dauki dawainiyarku, koda da su basu ci ba idan ku kun ci alhamdulillahi, ko ba su tufatar da kawunan su ba su je su biya su school fees, ko suna da bukata su danne, a siya muku littattafai wanda makaranta take bukata. Ko wannan kadai idan aka duba ya kai a ji tausayin iyaye, da aka jin tausayin iyaye kuma ba zai tasiri ba sai idan ka dukufa da yi musu addu'a. Ko da shike annabi yake cewa yin addu'a ma ba zai wadatar ba sai ka dukufa ka yi musu aiki. Yi musu aiki shine ka aiwatar da duk bukatunsu, ka biya musu bukatunsu, ka ba su abin da suke bukata. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa koda da sun kasance arna ne, wa in jahadaka la an tushrika bima laysa laka bi ilmu fala tuti'huma wa sahibu ma fi dunya ma'rufan. Koda da arna ne, da haka yanzu kuka fara, idan gaban kuna so gaban yayi kyau, to ku yi wa iyayenku biyayya, ku yi musu addu'a, sa'annan kana su ma su yi muku addu'a sai gaban yayi kyau. Allah ya sa mu dace. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Time baro zuwa mata talada anyari. Jazakallahu khairan wa ahsana Allahu ilayka shaykhana al-fadil fadilatu shaykh Dr. Muhammad Talha. Ulama'una ورثة الأنبياء والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بعلمهم. منا بابا كم هكولي سيهكولي وانا برنامج يازو كارشي غني لوكا تياجا